Faruk on the beat. Ga iyayen amarya, ga dangi na ango, ka rike amana ke ma ki rike mijinki. Ga iyayen amarya, dangi na ango, ka rike amana ke ma ki rike mijinki. Da faruwa hidini Allah na sanya a farkon baitukana, wasu baiti na tsara akan angon amarya. Gashi Allah ya yi lokaci an ɗaura aure, auren soyayya aka ɗauro. Manya har da yara sai murna muke yi akan auren da an ka ɗauro. Abubakar Sadiku Nafisatu ce amarya, shawara ce gare ku zan zayyanowa, kusan kame ta da kyau za ku yo morewa, ko harshe haƙori ma'ana safawa. BYM na Hamzi zane kiran dangin amarya. Salisu ɗan koli mahaifi gun amarya, Salamatu mahaifiya a gurin amarya, mamayin yan biyu maɗuko a gurin amarya, Izzatu Galiya a tubirin Fatsima yayan ni gun amarya, Abdulsalam Husaina Mujahid Tahir Nafisatu ce amarya. Muhammad Abba Waziri mahaifi, Salamatu mahaifiya gun ango, Hanziya ya duko ta ango, Baba Aisha kawo Usman anti Amina, Fatima Hajara Sahara Aliyu Rukayya, Hannatu Maryam Adamu har da Fatima, Bilkisu Awwalu Yakubu har da Aisha. Duka sun taya ku murna da farin ciki a wannan aure. Allah ya bada zaman lafiya, Allah ya sa an yi sa'a, Allah ya bada zaman lafiya. BYM ne na Hamzi.